kilishi kenan, kilishin gabas. Kilishi ki ji tsoron Allah, ki sani Allah yana ganin duk abin da bawa yake a ɓoye. Ko raɗa bawa yayi a cikin zuciyarsa Allah ya sani, balantana abin da yake fili. Kuma akwai ranar da za a bankaɗa dukkan sirrika, yawma tubura sara'ir. Allahu akbar. Ranar da za a buɗe dukkan sirrika, kowa zai gani. Subhanallah. Duk yanda aka yi akwai abin da ta aikata ba ta samu abin da take so ba. Da alamun haka na shirye ta. Wai dama kina cikin ban ɗaki tun ɗazu?